Hermana. Se puede en mi. Usa batanet. Number one, nada no, Then be nada o, Utana kao. Yenzu, naje nada o. Never not tomorrow. Kai, say Allah, Baba test to go. One day story go change. What are I money I still get them. Yani, yani, Baba yani, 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 Baba yani, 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 waya yani. Dare ko ku su kofa ta bude ina shigowa duk sai suka rude baba idan ka kawai zaka bude yanzu mun shigo wurin bude muna nan muna nan ni alƙawari idan ina nan makiya za su gane kuskuren nan in dau mai kyau su dau muna nan dan lukuti ya batun fatisi kaga yarinyar nan za ta mun rikici da na ba ta kida sai ta daina fushi ga tuwo ga miya a kushi get down yare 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 Baba yani, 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 Baba yani. To, wai yani, mudan hoto sun ce mana filta ne, daga dan kadan na fara, ina ta karo da bara, kariya ne, yanzu mun gane, da za su yi mana tawaye, bar san mu kan mu ya waye ba. In bika iya waka na sa kida a dole ta taka din yarinyan da ta sako hijabi akwai sauki a ranan hisabi get down yare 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 baba yare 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 baba yare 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 yesha yare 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 DJ Ota yare gayuna kai amana yan hannuna ina ji da ku komai sai na sa da ku waka ta na sa kafiya shegun masu sun san na iya eh mana MB ne yaron gashi da canji ne get down yare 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 baba yare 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 waya yare purchase your tracks today yare